ko bai yi ba ma in su Adamu suna yi da na kuwa da mana suna yi kuna ɗaukan mutane duka da ma don ba an samu dogo kai ga kayan a nan su ne ka ɗuguna kai a nan ka durgusa kai bara kai kan kai ta tona shi azumin yau din nan fa yana ba da wahala ai da hadi muke wancan duwatsu su ne kamar rugo in ka wancan ne haska masa kai duba yawa ka sake sa itacen zai danci kai kuma ku binne kayan nan ni ne na binne kai kadai ina ka ba sauran yan wanka sauran kan na ba amma suna ji na ina sara suna ji kana sara tun da na ga muku ba ya saka ba wai na mutanen ne na ji motsi a cikin aikin yana kyau ta jin ko ba iya wannan ne ko akwai wani iya su ne ko akwai wasu iya su guda nawa ne kace yanzu anan guda nawa ne anan ne nan guda nawa ne hanji na idan guda hudu gota kan huwata ɗaya ba ta aiki wani iri ne wanda ba ta aiki nono magazin kuma guda nawa ne magazin ko ne da yana da magazin duka bindigogin magazin gwaje da na uku da na hudu okay akwai estara kenan magazin akwai safiya ne ko babu akwai safiya to akwai safiya guda daya ya wuce magazin to safiyar suna da yawa ina zuwa kana dauda karba masa karba ta ya shi dauda amma akwai gajiya ya kawai hankali ya sama yawa da ya to karba bindiga an sama yawa dole da dike aka mun nan ga wani akwai wani magazin ne yara baushe yara kar su fashe kar ban ma mai ne ba ba da mu ba zai tashi ban Allah ya ku ba mu ka kawai bude wannan kai kuma kar a yanka lekol din tun da riga burne da ba zai tashi ban Allah ya a dole yau tare mana duba to ku ta kin ko ba fa a kula da gefe fa ta kin ko ba fa na tuba da Sabiyanu a kula da gefe na sosai to hankali ba wannan kuma gari ne sai a zuci kai wannan yake dan yaro bane wannan mene kun yi abinci ne ko radio baya haska da kifa dukkan ko karba mu yanda ya dauka ne gashi yawa yara wannan wallahi take yaro dan jara ya ko ya ki rike kai Allah ka ba mu sa'a karka buga dan kawai a bari kar wani ya kara ko dinga yara baba ni zo mana da yara ka zo nan ka haska mana nan wajen kallu sawa wani kada ku labin digan ka kawo ta dole sai an kulle ta dan gari kana kulle kun da ka rike dai koya yake zan rike ilu so duban guda biyu ko dauki dai ka hada a dawo wace ce ba ta yi wannan magana hankali ba kai komanda kai wannan ba cike ke ba hada mana wannan hada mana wannan a dawo hada wannan baya aiki kai ba ki wannan wannan ba ta aiki karka buga duba mana nan wajen karka buga ka duba ko akwai guda daya ko a toshe ne za ta saki a dauda karku buga kar ai gaggawa a buga so kai wannan lilon kan nabe kan ba iyaka lilon daure kai wannan namiji ne